لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا في أرضه وسنة نفسه إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ويحكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة الصبر أولي يوم الصبر أسيرن بتقوس gawatan dolih ya kuasa-kuasa syafiu asyikar aku tubuh dengan itu asyikar di sidang baik dan Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam dan Allah berdoa mati dan Allah berdoa mati dan Allah berdoa mati dan Allah berdoa mati dan asyikar aku tubuh di sidang bila dia terus di kebaca menci ke dia agar sambar di ke bagana dan kena dia kusi Allah kesinda api cita al-farma tasarih al-muslim. Wato ya kamata musulmi ya nuna kishinsa lokacin da duk aka keta wata alfarma ta shari'ar musulunci ta wata doka cikin dokokin musulunci. Yau kuma za mu tashi babu amri wulatil umuri bil dhikri bi ra'ayihim wa nasihatihim wa shafaqati alayhim wa nahyi an ghishihim wa tashdid alayhim وإهمال مصالحهم والغفلة عنهم وعن حوائجهم. قلنا شيء بعض الدام كاشي وما درسوا مكاننا كمان عند ربو باب أمر ولاة الأمور بالرفق. باب ديكي مغنى دنجنة دقو مرتر مجكن تالمري dirrifi su zama masu tausayi bira'ayahum ga talakawansu wa nasihatihim da kuma jajircewarsu wajen maslahar talakawan nasu. Kada mu ɗauki nasiha da sunan wa'azi, a'a, nasiha shi ne mu'amalantar talakawan da nufin gyara gare su, gyara ta fuskar addininsu, gyara ta fuskar duniyarsu. Wannan ita ce nasiha. Kama amalance da kyakkyawan nufi, kana son alkhairi na mai alaƙa da addini ko mai alaƙa da duniyarka, ni ma in mu'amalance ka da kyakkyawan nufi, ina mai son alkhairi gare ka cikin abin da ya shafi addininka ko duniyarka. Wa shafaqati alayhim, da kuma dai jin tausayi ga su talakawa, da ar-rifqu da ash-shafaqa duk ma'anarsu ɗaya, sai dai ar-rifqu tausayi a aikace. In yi abin da za ka fahimci ina tausayin ka, amma a shafaka tausayin zuci, to ai sai an jina zucin sannan gaba ta yi aiki. Wannan yadda zishi da wato babin kuma ya kunshi yin hannu dangane da yi wa talakawa alhusu, shi ne cutar talakawan da zalunta su ta kowane irin nau'i, in ka zanto ɗaya daga cikin mashigin talibansu. Wata shi da alai wannan yadda zishi yau. Wato hali dangane da yi musu argushu wa tashdidi alaihim da tsananta musu wa ihmali masalihihim da rushe maslahatsu. Wato an hana shugabanni su yi wa talakawansu argushu ko su tsananta musu, wato kenan su zalunce su, su kuntata musu, su sa rayuwarsu cikin halin da kanaka yi, wa ihmali masalihihim ko rushe maslahar talakawan. Walgamlati alhun goma gabala gabalin talakawa ya zanto shugaba yana shugabanci amma babu ruwansu da abin da ke damun mutane, shi kawai abin da ya sa a gaba yake so ya cimma nasara a duniyarsa shi ya sa a gaba, amma mai talaka suke ciki ba abin da ya dame shi. In ka gaya hana idan sabarci ba wani tunani yake ba dangane da gyaran titi, gyaran firamare, gyaran sakandare, gyaran asibiti, tabbatar da tsaro, ba wannan ne ya hana shi bacci ba. Shi yana tunanin menene abin da zai tabbatar da maslaharsa, business dinsa, kwangilarsa, kasuwancinsa, tazarce dinsa, ya zarce shi ne kawai abin da ke gabansa, ba abin da ya shafi da talakawa. Hawa'ijihim, da kuma gafara gabarin bukatun talakawa. Wato wannan babu zai karanta da waɗannan al'amura. Kun ga al'amari na farko jin tausayin talakawa, yi musu nasiha, tausasa musu har abinci. Al'amari na biyu ba rashin yi musu albusu, rashin tsananta musu, rashin rushe maslahatsu, kar ka zama mai gafara a gabanin su ko bukatunsu. Qala Allahu ta'ala: "Wa khudh janahaka lil mu'minin"
وقال تعالى إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. بنجد تعالى يأمر أسكن سورة الشهراء لما نزل محمد صلى الله عليه وسلم يتي وقت جناحك للمؤمنين كسسوك فكافكنك لمن اتبعك وان يبيك من المؤمنين تكون مؤمنين وقت جناحك كسسوك كفكنك لمن اتبعك وان يبيك بيئة من المؤمنين تكون مؤمنين أبين دوانا آية تكي نبي كذوما يتواقفوا لكسكن تدكي قدك مؤمنين قدك وان يبيك الله يبيك يدر دوكر لكذو دي تعمسين كنمان wato kenan wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata kowane sarki ya yi wa talakawansa, kowane hakimi ya yi wa talakawansa, kowane shugaba na ƙaramar hukuma ko gwamna a jiha ko shugaba a ma'aikata ya zanto mai kaskantar da kai ga waɗanda suke bin shi cikin mummunai, ba ya zanto mai nuna musu girman kai ko ƙafafa ko mulki ko ƙasaita ko cika da ba sai ba. Tunda duk sarautar ka ba ta kai sarautar manzo sallallahu alaihi wasallam don mukamin ka bai kai nashi ba, amma ya Allah ya yi umarni a gare shi ya zanto mai kaskantar da kai mai tawazu ga sahabbai da suke tare da shi. To ashe kai ne minbari aula ka zanto mai kaskantar da kai da tawazu ga dukkan mutanen da suke tare da kai, don Allah ya ce limin tabaka min almu'minin. Sai kuma wannan yana ana bambancewa wajen mu'amala tsakanin kafiri da mu'min. Shi mummuni za ka yi masa kaza ka kanta da kai gare shi, saboda abin da yake ɗauke shi ne imani a cikin zuciyarsa abu ne mai tsada abu ne mai daraja, don wannan za ka zo mai tawazu a gare shi, amma kafiri ba za ka yi masa tawazu ba, ba wani tawazu za ka yi wa kafiri musamman kuma in kai shugaba ne, in kai wa kafiri tawazu sai wannan ya nuna kaskantuwar musulunci din tunda kai musulmi ne, sai wannan ya nuna ɗaukakuwar kafirci tunda shi kafiri ne. In shugabanka ne shi kamar kai kana gwamna shi ne shugaban kasa ko kai kana darakta a ma'aikata shi ne minista kafin shi ne a sama da kai, wannan ya zama shugabanka ne shi, to a nan gurin za ka masa biyayya ta shugabanci amma biyayya da ba za ta zubar da izzarka ba ta musulmi, kar ta zubar da izzarka, kar ka zanto ɗan bada, kar ka zanto a'a biyayya ta aiki gaba da yadda aiki ya tsara, amma ba wai kaskantuwa ba ta yadda zai gane ka zama wata karkatacciyar kuka mai daɗin hawa, kar ka yi haka. In ka kawo lafiyar kanka ba ka kyauta wa musulunci ba, ba ka zama hakikanin wakili na addinin musulunci ba, inda wa qala ta'ala inna allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba, kuma wata aya da kuma yana faɗa wa qala jana ka tana nufin kaskantar da kai, domin al jana larabci na nufin kofiki, to dan adam tare ba ya kofiki, shi yasa jumlar gaba ɗaya ta abin da take nufi tawazu, amma ba za ka fassara ta da yadda ya koma ma'anar ta ba, ka sassauta fukafukanka ga wanda suka bi da cikin mummuni, to ai dan adam baya da kufi. To sai malamai suka ce kinayar ta larabci ita ce wato tsuntsu kullum yana jin a sama yake, musamman in ya daga kufukensa alamar ya yi mai ya yi sama kenan, in ya sassauta alamar ya yi mai ya dawo ƙasa, to kai ma ma'ana kar ka yi hali irin na tsuntsu ka daga kufi, idan ka yi ka nuna ka tashi sama duk kowa a ƙasa yake, kai kaɗai ne dan adam sauran ƙasa ce haka su za ka kauce, kar ka yi haka, amma in ka sassauta kufi ke ma'ana ka yi mai ka yi ƙasa kenan, ba ka ɗaukaka kanka ba a kansu, ka kyale su su ba ka girma dan kai shugaba ne, amma ba kai ka rinka nuna girman da jin girman a jikinka ba, ina fatan ku fahimta, domin an sai suke fassara ayar a wani guri da ba wannan ba, da Allah ya kafa sarki yake magana akan biyayya ga iyaye, yace waqtul lahma dana azzulli min arrahma, da Allah ce ka sassauta fukafukan kaskantar da kai gare su su iyaye, sai suka ce wannan na nufin ka bada gadar kusai, wannan fasara ba mai ta dukkan wani malamin tafsiri da duniya, kawai malamai ne a wasu suke bankar ayar da haka dan su daurewa durkuso da ake wa iyaye ko shugabanni gindi, su ce shi ma yana da mahalli cikin Qur'ani ko hadisi. To amma in za ku san kaskantar da kai ake nufi ba dukawa ba, can Allah ce waqtul lahuma su iyaye kenan, a nan kuma sai shi da manzon Allah waqtul janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, in sun fassara ta da durƙuso a can gurin, to a nan kuma da za su fassara ta, ya kamata ita ma su fassara ta da durƙuso,
yanzu kamar salatu da rusu anan suna nufin Allah ya ce da annabi duk wanda ka zama da shi cikin mummune ka fata ka gaya da shi to haka annabi ka ga yawon kuskurar fasara da haka idan mutum ya tashi fasara aya ta yanyan fasara ta cikin littattafan da wasu suka yi suke bayanin Qur'ani an fara wallafa a kan Qur'ani da rubuta ma'anonsa tun lokaci mai tsawo da ya wuce baya tare tun karni biyun farko tun karni uku farko na musulunci to sai mutum ya zai zai ya nemi ta tafi da kafa da Qur'ani da tun shekara 1000 suna nan da rubuce ba a karba ba a karewa ba a Kaduna ba wasu kuma ba shi ke sai mutum ya gani mai malam shi ke kuma ya zai zai tuna da wadataccen rashin larabci amma ba mutum ya fasa aya Qur'ani da wanda ya gada ba wannan gandan shi Allah sarai Allah ya ce inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan Allah yana yin umarni da adalci kuma yana yin umarni da ihsani wa ita'i dhil qurba da bayar da haƙƙi ga ma'abucin kusanci ma'abucin kusanci wa kokani uwa ɗaya uba ɗaya ko ɗan uwan mahaifi ko ɗan ƙannansa ko ɗan dangiyar mahaifiya ko ƙanwarta wa yanha anil fahsha ubangiji yana yin hani dangane da alfasha alfahsha shine sirrin abin da yake da muni cikin magana ko aiki da abin da mummuna ne a mizanin shari'a da mizanin lafiyayyen hankali to shine alfahsha wal munkar da abin da shari'a ta ki wal baghi da zalunci duk Allah ya hana wannan ya'idukum la'allakum tadhakkarun Allah na umarni a gare ku ko kuwa zama masu daukan wa'azi yana yin ku wa'azi ko kuwa zama masu daukan wa'azi masu tuntuntuni wajen gane hanyar shari'a don ku bi da kuma hanyar da ba ta shirya ba don ku kauce mata abu uku Allah ya umarni da shi da farko adalci kaga wannan na nufin dukkan wani shugaba ya zanto mai adalci da mutanensa sannan kuma ihsani ihsani kyautata wa mutane wato ba tare da kuntata musu ba kaga maganar jin tausayin talakawa da ya shigo ciki sannan ita ya zo kurba bai wa dukkan wani ma'abucin haƙƙi haƙƙinsa to kuma sai Allah ya hana abu abu na farko alfasha abu na biyu almunkar abu na uku albaghi وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته الإمام راع ومسؤول عن رعيته والرجل راع في أهله ومسؤول عن رعيته والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها والخادم راع في مال سيده ومسؤول عن رعيته وكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته متفق عليه ان كان وانا حديث من عبد الله بن عمر الله تعالى يرضى عليه سمعت رسول الله صلى الله عليه واله وسلم يقول نادم ان الله تعالى ان شاء الله تبارك وتعالى يقول كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته كلكم كوننكم ومتاني ra'in kamar makiyayi ne shi dangane da abin da yake shugabanta wa kullukum kuma kowannen ku mas'ulun an ra'iyati abin tambaya ne dangane da abin kiwonsa da aka bashi kowanne ɗaya daga cikin ku kamar dan gadi ne an bashi wani gadi an ce tsare kaza kuma za a tambaye shi gadin da aka bashi kowanne ɗaya daga cikin ku kamar wanda aka baiwa ajiya ne kuma za a yi masa tambaya dangane da ajiyar da aka bashi ko an bashi tsaro ko an bashi kiwo duk gida ka fara cikin wannan yayi sai manzo Allah ce al-imam ra'in al-imam wa rubu baba idan an ce al-imam akwai al-imam al-azam wato shugaba na gaba daya malamai na kiransa al-imam al-azam suna nufin shugaba na gaba daya kamar halifa cikin halifofin musulmi wanda yake shugabantar wato gaba daya kasar musulmi to yana ɗaukar ma'anar al-imam sannan kuma akwai al-imam bi wilayati shugaba a walitin da aka bashi a daidai da'irar da aka bashi wanda ba shi ne shugaba na ƙasar musulmi gaba ɗaya ba amma an danka musu wani wuri don ya kula da wannan wurin to shi ma ana kiran shi da suna shugaba sannan kuma akwai shugaba a cikin gidansa shi ma wani lokacin ana kiransa da suna shugaba to amma a nan wurin idan mun lura da hadisin yana ɗaukar ma'anoni ne na guda biyu shugaba wanda yake kamar a matsayin halifa na al'ummar musulmi na duniyar musulunci gaba ɗaya kamar amirul mu'minin to wannan imam ne ko shugaba a
daidai wilayarsa, daidai walitakar da aka bashi, kamar shi Amirul Mu'minin ya naɗa ka shugaba a wani ɓangare daga cikin ƙasashe. Amirul Mu'minin ya naɗa ka gwamnansa a wani ɓangare na ƙasarsa. Ina fata mun fahimta. Tun daga koda lokacin Halifa Umar Allah sallallahu lokacin da Halifa ke Madina, to za ka samu suna da kuma shugabanni na shiya-shiya na garuruka. Akwai shugaba a Iraki, akwai shugaba a Basra, ko kace akwai shugaba a Basra, akwai a Kufa, akwai kuma shugaba a Makka, wanda kamar shi ne mai kulawa da Makka karkashin jagorancin wancan Halifa na sama. Har da daular musulunci ta faɗi akwai shugaba a ƙasar Sham. Amma dukansu suna biyayya da Halifa na sama. Shi ke da ikon ya sa shi, shi ke da ikon ya cire shi. Zai iya naɗa wanda ya ga dama, zai iya cire wanda ya ga dama. To kowane ɗaya daga cikinsu ana kiransa suna imam. To sai dai a cikinsu kowa ya san wanda ya fi girma shi ne Khalifa ko Amirul Mu'minin. Amma wancan wanda yake al'amiru fi wilayatihi wa al'imamu fi wilayatihi yana da wani nau'i na shugabanci amma a daidai inda yake. To kowanne daga cikinsu ra'ayin makiyayi ne. Shi shugaba a duk faɗin ƙasarsa ta al'ummar musulmai. Shi ko shugaba a shiya a ɓangaren shiyarsa ko da'irar mulkinsa. Mas'ulun al-ra'iyyah. Za a tambaye shi dangane da kiwon da aka bashi da daidai da'irar inda yake wani. Kamar yanzu a nan gudu shugaba a jiha. Kaga shi ne baunin jiha gaba ɗaya. To sannan kuma akwai shugabanni a shiya-shiya. Ma'aikatu na gwamnati adadin kaza suna da kwamishinoni. Kaga kowane kwamishina shi ne shugaba a wannan. Sannan kuma akwai waɗansu wato hukumomi na gwamnati wanda ba ƙarƙashin ministry suke ba. Wato kamar suna da ɓangare na cin gashin. An fahimta ku kamar a ce ga wata hukuma kamar board ko ga wani commission kamar commission kaza da sauransu. To za ka samu su ma suna da daraktocin ko shugabanninsu da aka naɗa musu. To kaga kowane ɗaya daga cikinsu abin tambaya ne dangane da da'irar da aka naɗa shi mulki a kai ta. Yadda shi na jihar za a yi masa tambaya game da jiharsa gaba ɗaya. To wancan nan ɗan tsohokin kamar commissioner a ma'aikatarsa, wani director a ko manajin darakta a ma'aikatarsa, to shi ma za a yi masa tambaya a wannan da'irar mulkin nashi. Don shi mai umarni da hani ne a wannan da'irar mulkin nashi. Sannan an ba shi wani hurumi na ya yi horo idan mutum ya yi ba daidai ba cikin ma'aikata na ƙarƙashinsa. Na idan mutum ya yi zalunci, na idan mutum ya yi ƙin aiki, na idan mutum ya keta alfarmar aiki, duk yana da wani abu wanda ka'idar aiki ta ba shi na ya ɗauki horo idan mutum ya yi abin da ba daidai ba. Ko kuma ya ƙara mutum matsayi idan mutum ya cancanci a ƙara masa matsayi din. Ko a rage masa in ya cancanci a rage masa matsayi. To sai an tambayi mutum dangane da wannan da'irar din da yake ne. Iyakacin wurin inda kake aiki idan ka tsare sai ka riga ka fita. Ɗaya wancan wurin Allah ba zai tambaye ka wannan bai shafe ka ba. Ɗaya wancan wurin Allah ba zai tambaye ka wannan bai shafe ka ba. Amma shi na jihar gaba ɗaya sai an tambaye shi game da dukkan jihar. Kamar da shi kuma shugaban kasa za a tambaye shi game da dukkan kasar ba. Ta ga adadin yawan mutanen da kake mulki shi ne adadin daɗewar da kake na arzika baya a gaban Allah na tashi ya ku ga ban ba kai wani ba. To kamar haka kuma ko da magidanci wanda yake da mace ɗaya da ƴaƴa huɗu biyar shida bakwai baya daidai da mai mace biyu da ƴaƴa goma nawa yadda ke kansa. Wanda ke mai mace biyu baya daidai da uku ga kuma yawan ƴaƴan da suka goma sha uku ko sha biyar. Wanda yake da mace uku baya daidai da mai mace huɗu wanda yake da ƴaƴa wajen ashirin ashirin da wani abu. Ko wanne irin nauyin da yake kansa ya tsananta ɗan uwansa ke nan. Wato gwargwadon nauyin da yake kansa gwargwadon yawan tambayar da za ka ansa a gaban Allah tunda Allah ya ce wa mas'ulun al-ra'iyyah za a tambaye shi kiwon da aka bashi. Al-imamu ra'ayin wa mas'ulun al-ra'iyyah wa rajulu ra'ayin fi ahlihi. Magidanci namiji ra'ayin fi ahlihi ɗan kiwo ne shi dangane da ahalinsa iyalinsa. Idan sai ahal ko da mace ɗaya sai ta zama ahal idan mutum ya tozarta haƙƙinta cinta shanta suturarta wurin kwananta haƙƙinta na kwanciya idan mutum ya zo ya tozarta ɗaya daga cikin wannan sai Allah ya tambaye shi ranar tashin kiyama. To balantana kuma ahal idan ya zanto ta haihu balantana ahal ya zanto ba ɗaya ba ce ba biyu ne ko wacce tana da ƴaƴa ko wacce tana haihuwa uku ne ga ahaliya tana girmama ke da'ira ta ahal tana samun faɗi ke. To kowanne sai an tambaye ka wato kuma
kuma tambaya irin biyu za a yi maka. Tambaya ta shafi rayuwarsu, ci, sha, sutura, gurin kwana, da haƙƙinsa na kwana, ita matar ka haƙƙinta na kwana, haƙƙin saduwa. To sannan kuma sai tambaya ta ɓangare na biyu shi ne tambaya dangane da addininta, ko addininsu ya yi, ko tarbiyyarsu. Yadda ka kosar da su daga yunwa, ka tufatar da su daga tsiraici na tufafi, to kuma ya kamata ka kosar da zukatansu da tarbiyyar addini, da koyarwar addini, da ayoyin Qur'ani, da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da tarihai nagartattu na musulunci. Kar ka bar su a hannun kafofin watsa labarai, kar ka bar su a hannun jaridu, kar ka bar su a hannun talabijin, kar ka bar su a hannun tauraron ɗan adam, kar ka kyale su da ƙawaye, kar ka kyale su da kaɗe-kaɗe da wanke-wanke. Don idan duk yadda ka kula da wancan haƙƙin ci da sha da sutura da motar hawa, amma kuma ka kyale wannan ɗaya haƙƙin sanin Allah, sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sanin hukunce-hukuncen addini, sanin tarbiyyar ta gari, to ka cuce su kenan. Kuma sai Allah ya tambaye ka kai ranar tashin kiyama. Don wancan bai kai wannan muhimmanci ba. Kula da addini ya tara kula da ci da sha muhimmanci, ko wannan su wajibi ne, amma wajibcin wannan ya fi tsanani sama da wajibcin wancan. Wanda ka tozartar ta fuskar ci da sha, kila in bai samu a wajen ka zai iya samu a wajen wani. Kila rashin ci da sha ɗin nan illa zai masa illa ko shakka ba, amma ba ta kai illar da rashin addini za ta yi masa ba. Rashin ci da sha zai tozartar da shi a rayuwar duniya, amma rashin addini zai tozartar da shi ko ya tozartar da shi a rayuwar lahira. Sai zanto ɗanka ya ci ya sha ya more ya sa abin da yake so, ƴarka ta ci ta sha ta more ta ɗaura tufafin da take so na alfahari ta burge kawai, amma kuma ƙarshe a ranar tashin kiyama me ya sakamakon ta kome ya mako mata kome ya mako masa. Wannan kuma yana komawa zuwa ga irin tarbiyyar da kai watan naka da irin ilimin addini da ka sanar da shi. Ina fatan mun fahimci wannan. Walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, mace abar tambaya ce dangane da gidan mijinta. Abinda ake tambayar mace dangane da gidan mijinta, na farko shi mijin kansa ta zama mai kula da mijinci, kula da abincinsa, don in ya kawo abinci ita ce za ta gyara, ta gyara da kanta ko ta umarni a gyara, ta dafa da kanta ko ta umarni a dafa. Kula da tsaftar gidan, kula da ƴaƴanta, tsawon ƴaƴan da ita ce ta haifa tare da mijin, ko ƴaƴan da wata ce ta haifa cikin matansa suna nan ko ba ta nan. Amana ce Ubangiji da Allah ya danka a hannun ki, ke mace ki kula da ƴaƴan mijinki ko da baki kika haife su. Sannan kuma wajibi ne ki kula da dukiyarsa. Idan an ce dukiya, duk abin da ya shafi abin da yake mai kima, tun daga kan abinci har kan tufafi har kan kuɗi har kan gaba ɗaya gidan ya kike gudanar da gida, mace ita ce manaja a cikin gida, ita take kula da komai da komai. Al'idaratul manziliyya biyadika, gudanar da gida a hannun ta yake. Daidai da kanfanku, yaya kike murƙashi ko ya kike bari a murƙashi? Daidai da wutar lantarki, ya kike sarrafa ta ko ya kike bari a sarrafa da ita a gabanki? Daidai da shimfiɗa, daidai da kujerar zama, kowane irin abu sai an tambaye ki kike gudanar da shi. Dan ba miji ne zai tsaya ya ga cewa kuma komai na cikin gida ya kula da shi ba, haƙƙinsa zai kawo duk abin da yake buƙata, zai iya ya kawo lokacin da yake. Amma idan ya mutu ba, ki ci zaki ci a kaza ko a barkaza, in za a lara ta kaza ki hana, in an mulku dai kaza ki faɗa, in za a wulakantar da kaza ki hana, in za a wulakantar da abinci, za a wulakantar da sutura, duk ki hana. Wata na'ura da ake amfani da ita cikin gida ki tsaya ki ga an kin kula da ita ta hanyar da dace, wannan duk hakkin ya mace. Ra'ayatul bibi ta zuwa a bar tambaya ce dangane da gidan aurenta, me yake cikin gidan, ita a bar tambaya ce. Wa mas'ulun an ra'ayatiha, za a tambaye ta dangane da wannan kiwon da Allah ya bata. Wal khatim ra'in fi mal sayyidi, yaro ne da shi ne al-khatim. A da ta aka ce bawa, lafazin al-khatim yana ɗaukar ma'anar bawa, yana ɗaukar ma'anar yaron gida da yake aiki ko da ba bawa ba. Sannan kuma lafazin al-khatim yana gaskatuwa a kan mace, yana gaskatuwa a kan namiji. Ba ka buƙatar dan mace ce sai ka ce khadima, ka kawo ta mutane. Khadim ya shafi mace, ya kuma shafi namiji. Wani tsari guda a jima da sayyidi, yaron gida mai aiki abin tambaya ne dangane da dukiyar mai gidansa. Driver abin tambaya ne dangane da dukiyar mai gidansa. Motarsa ya yake tukata, ya yake sarrafa
yayin da kula da ita. Yaron gida mai kula da kayan abinci, abin tambaya ne dangane da wannan. Mai gadi, abin tambaya ne dangane da wannan. Wa mas'ulun 'an ra'iyatihi, sai manzo Allah ya ce wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi, ya take da kuma da ya fara da ita. Abinda malamin ke cewa fadlaka, fadlaka a cikin larabci ko a ilimin balaga, bayan ka bude abu billah billah sai ka koma daga sai ka dunkule shi dan abu da sakamako kowannan kuɗe ne giyo bayan manzo Allah ya rarrabe ya ce shugaba za a tambaye shi dangane da shugabanci, magidanci, matar aure, yaran gida, sai kuma sake dunkulewa ce kullum ko dai wannan fadlaka ne ke. Wannan hadisi muttafaqun alayhi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wa abi ya'la ma'kir ibn yasar radiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول ما من عبد يسترعيه الله رعية يموت يوم يموت وهو غاش لرعيته إلا حرم الله عليه الجنة. أمر أبو حديث لك أبو يعلى شين معقل ابن يسار رضي الله عنه أهل أشكال الدعب ليش معقل ابن يسار يتي سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم دائما أن الله رأى أمس تبسك ليس لي عليك دنس يقول لنا وما من عبد يسترعيه إلا ورعية باو نباو دا الله دي باشي كيو نوانا أبن كيو ما دنس كتي رعية كاربا أن دلما تي هو نحن نوانا أبن كيو هو من جرماس وهو من دان أدرس يا إذن توا أبن كيو أنت أتباك تكيتا تين kai da mace daya ko haihuwa biyu ba kaga abin kiwo ne Allah ya danka hannun ka kai da iyalin gidanka masu yawa kai da gundumar da kake hajjinci kai da garin da kake shugabanci kai da jihar da kake mulki kai da kasa da kake mulki ba dai wani bawa da Allah madaukakin sarki zai bashi kiwo wani abin kiwo ya mutu yau mai mutu ya mutu a ranar mutuwarsa shi wannan bawa وهو غاش من رعيته ينام من الغش غا ابند اكباشي كيو دين ياي سكتي دي شي بيقول له شي با ينام هائنج دي كيو ده اكدا مسا الا حرم الله عليه الجنه فاشي الله يحرم كما شيغا الجنه دوكا وند الله يبيو كيو يتوزلتا ابند يكي كيو تا دن تو اوبنجي تعالى زي شيغد دي شي يحرم كما شيغا الجنه ران تاشي wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Dan Allah ya dama mutum ya san wannan hadisin kuma yana kimanta abin da ya fito daga bakin manzon Allah na zance. Shugabanci har wani kayan lada, har wani kayan labada, kayan morewa ne da mutum zai kokowa kai bayan ya samu ya ce sai ya daɗe, sai ya zance, sai ya maimaita, sai ya yi ta. Idan mutum ya san wannan hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya kalli alaƙa shi da talakawan ko aiki gare su. Dan Allah mutum zai buri ya ce sai ya yi kaza ya kaza ya kaza. Wa fi riwayatin aw fi riwaya falam yaqutha bi rusul. Ba wani bawa da Allah mutum cikin ziki zai ba shi kiwon wani abin kiwo. Falam yaqutha bi rusul. Bai kula da gyaran wannan abin kiwon nashi ba nasihar ka ba. Lam yajid ra'at aljanna to ko kanshin aljanna ba. وفي رواية لمسلم أو في رواية إمام مسلم ما من أمير يلي أمور المسلمين بعض الشعوب يلي أمور المسلمين دزين بنت لمر المسلمين ثم لا يجهد لهم سنن بايا قارو دنسو قارو ده أنا كده برسي ده أي كريز دنسو وينصب لهم بايا كوت تاوى أدريس إلا لم يدخل ما أخذ الجنة فاشيس سيك بيشد الجنة رسول dukkan wani wanda ya shugaba ta kuma rasu kar kuma ta na kada samun shugabanci ko da sama ko da kasa in dai musulmi ne kada tuntula wa rasu kuma ya kasance ba ka yi kwazo na kyautatawa da sauki haƙƙin da ke kanka ba game da su to in sun tashi shiga aljanna kai wanda ka yi saboda ka cuce su ka zalunce su. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول في بيتي هذا أنك قولت أمنا عائشة أنا سكالي دا غريتا
tace naga annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi yana fada a wannan gidan nawa a wannan dakin nawa yana cewa allahumma man waliya min amri ummati shay'an ya allah duk wanda ya kunci wani lamari cikin al'amarin al'ummata fa shaqqa alayhi sai ya tsananta wa al'umma ya sa su cikin kunci saboda ya sace dukiyarsu saboda ya danka su a hannun wanda zai cuce su saboda ya yi sakaci game da su ba wai abin za a yi aikin ba ne ba an ƙi yin aikin ko an danka a hannun wanda kafin a bashi an san ba zai yi ba fa shaqqa alayhi ya musguna musu fa shuquq alayhi ya ubangiji ka musguna mishi haka maza allah ce ya matsanta musu ya allah ka matsanta mishi shaqqa alayhi ya wahalar da su ya allah ka wahalshe shi wa man waliya min amri ummati shay'an wanda zai zubunci wani abu cikin lamarin al'ummata farafaka bihi sai ya ji tausayin su farafaka bihi ya ubangiji ka ji tausayin shi sai ya bi su a sabu ya ubangiji ka bi shi a sabu sai ya kula da su ya allah ka kula da shi kaga a nan wurin duk wanda yake shugabanci hanya ɗaya ce zai bi ubangiji ta ala ya ji kansa ya ji tausayin shi shine ya yi min ka ji tausayin talakawa su wajen tausayi na talakawa ko wajen tausayin wanda ke a bakin a zuci ne kaɗai ka ji kana zai tausaye su a bakin ne ka tara yin gari da kwaɗa a nene ne a aikace a zuci a samun haka ne a bakin ka faɗa ka ne kuma da abin da zuciya ta kwansa da abin da harshe ya faɗa aiki ya gaskata amma duk yadda zuciya ta kunshi da zai baki ya furta kila ka haɗa da rantsuwa idan aiki ya kareta ka ya tabbata kai makarici ne ba mai yin tausayin talakawa ba amma ka aikata talakawa su bane a aikata su bane wanda shi ne kidan abin da ke rage tausayin to kun ga abin ba karami ba ne da haka duk wanda yake cikin nan gurin kafin mutuna wanda suke sama da ya tana adadin mutane nawa ne a kai sun sa matakar tana da bintar wani abu da lamarin musu wanda yake da rumfa a kasuwa ya zama da shi kasan sa yaya haƙƙin su a hannunsa yana fita kan kai ko yana makalewa ko yana cijewa ko yana cutar su wanda yake da iyali ya yi kuma da iyalinsa gidansa yaya haƙƙin matansa da ƴaƴansa a kansa shin ƴaƴan yana yin adalci tsakanin su tsakanin wancan da wancan ko yana zalunci a tsakanin su ko yana fifita ƴaƴan ɗakin wance akan ɗakin wance a gidan da yake mace ce sama da ɗaya dole mutum ya wannan tunanin shi kansa a karan kansa sannan ka fita daga gida ka kalli unguwa sannan ka kalli garin hukuma sannan ka kalli jiha dole ne kowane ɗaya ya kalli cewa hadisan da shi suke kai tsaye a daidai da'irar da yake shugabanci tun da manzo Allah yana magana akan man waliya min amri umma man waliya min amri ummati shay'an malamai suka ce shay'an din nan ai na kira shi man ko sarfiya ce na kira kuma fi siyaki sharfi to bi lamu na nuna komai gaggantar abin da ya shi gaban tsaka a al'ummar musulmi idan matar da kike shugaban ta ai ba ta musulma ce kare ko wani shugabanci kina an nuna kalmar ta idan sama da ɗaya ce idan ya ɗaya ne idan sama da ɗaya ne ya ci gudan da su ya adalci ka tsakanin da su to kuma rabi shugabancin karamar kuma rabi shugabancin da a ji dukkan abin da za su yi kuma rabi shugabancin ma'aikata da sauran wuraren da kike shugabanci ko ka gaggantar abin da kike shugabanci to wannan addu'a za ta shafe ka idan ka yi abin kirki ta shafe ka ta bangaren kirki in ka yi abin ya kuma shafe ka ta wancan bangaren duk wanda yake shugaban tsaro yana da mani kuma ya zanto ya zalunci mutane ya kuntuta musu to manzo Allah ya riga ya masa wancan addu'a Allah kuma zai zama duk wanda ya tausa sa mutane to manzo Allah ya wancan addu'a kuma Allah kuma zai zama wannan hadisi da wawan musu وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم دغا ابو هريره الله سبحانه وتعالى قال شيء كما ان الله تعالى مثل الله سبحانه وتعالى قال كانت بنو اسرائيل تسوسهم الانبياء بنو اسرائيل وا سودا كان النبوا ne suke shugabantar su kullama halaka nabiyun khalaqahu nabiyun duk lokacin da wani annabi ya mutu sai wani annabi ya bai murna sa kaga lafazin halaka na nufin mutuwa a nan ba wai halaka ta barin tafakin gaskiya ba kakan ce halaka kula wane ya halaka idan ya bar mai tafakin gaskiya
كتنسي حالك فلان يزدو كنك في مات فلان وانا يامن كلما هلك نبي خلفه نبي دلو كسين دولا النبي يموت وسيولا النبي يمي يقولون صلا وإنه لا نبي يبان يدق لمريك باب النبي أبايانا وسيكون بعد الخلفاء بايانا لأسا مما يعني وانا جاتواني وانا جاتواني قد أصل الله قلي كذا وانا قلي كذا وانا جاتواني مما يعني أبايانا بأن بابا فيخسرون كما ذات يويتا إن سن يويتا كما ذات أسامو أصلا لنتي أتكين سديو قالوا في صحابة سكسي يا رسول الله فما تأمرنا تدمكك أمرتهم قال سيما ذات يتي أوقوا ببيئة الأول فالأول كتنك مبايئة بكيوة نفرقو نفرقو معنى إدموني يزوق أكي مصر مبايئة أنه دخل على
wajen wani mutum da kira Ubaydullah ibn Ziyad, faƙala lahu, yace da shi, ai bunayya, ya kai ɗana, inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na ji manzon Allah kira da mutum tabbata gare shi da iyalan gidansa yana cewa inna sharrar ri'a al-qutama, ka sani mafi sharrin makiyaya al-qutama shine wanda baya kula da dabbobinsa. Makiyaya na dabbobi wanda yafi zama mafi sharrin makiyayi shine wanda baya kula da dabbobinsa, wanda kada wannan dabba nan da karfi ko za ka fada rami bai dawo ba, baya kula da inda ya kamata ya fita, ina ne mai ciyawa lulluka dausayi ya kai su, baya kula da wurin da ya kamata su sha ruwa ya kai su akan kan su sha ruwa, baya kawai shi ne horar zai ana tafiya kawai. Wannan ko a cikin dabbobi mai kiwon dabbobi wannan shi ne mafi sharrin su. To ballantana kuma a cikin mutane mafi sharrin makiyaya, mafi sharrin shugabanni, wanda shi ma baya kula da abin da ya shafi maslahar talakawansa. Irin yadda mafi sharrin makiyaya ɓangaren dabbobi shi ne wanda baya kula da abin da ya shafi maslaha na dabbobinsa. To haka mafi sharrin shugabanni shi ne wanda baya kula da maslahar talakawansa, shi maslahar kansa kawai sa. Fa'iyyaka an tarkuna minhu, ka kiyaye kasancewa cikinsu. Wannan hadisi shi ma martaba fadlai Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wa an abi Maryam al-Azdi radiyallahu anhu, an tarko daga abi Maryam al-Azdi, Allah shi kare ta a gare shi, annahu qala li Muawiya, ya ce da Muawiya radiyallahu anhu, lokacin da shi Muawiya yake shugaban na musulmi yake amirul mu'minin, yace ya same shi yana shugaba, yace da shi sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, kai Muawiya ka sani ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ta kwata gare shi yana cewa man wallahu Allahu sha'a min umuri muslimin fa ihtajaba duna hadatihim wa khallatihim wa faqrihim, ihtajaba Allahu duna hadatihi wa khallatihi wa faqrihi yawm al-qiyamah. Yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ta gare shi yana cewa man wallahu Allahu sha'a min umuri muslimin, duk wanda Allah ya bashi wani abu cikin lamuran musulmai ya shugabantar da shi wani sashi na al'ummar musulmai, fahtajaba duna hajatihim, sai ya sanya hijabi tsakanin shi da bukatarsu, wa khallatihim da talaucinsu, wa faqrihim da faqirancinsu, ihtajaba Allahu duna hajatihi wa khallatihi wa faqrihi yawm al-qiyama, shi ma Allah zai sanya hijabi tsakaninsa da bukatarsa da talaucinsa da kuma faqirancinsa a ranar tashin kiyama. Malamai suka ce da haja da khalla da faqar dukkaninsu bukata ne, sai dai haja bukatar da ba ta zama ta rarra, wanda ko ba ita a iya rayuwa amma kuma in an same ta za a ji daɗi. To talakawa suna da wannan bukatar a wajenka, kuma a cikin asusun gwamnati akwai yadda za a yi a biya wannan bukatar. Daga nan kaga haja ita ce mafi zama ganganta ko sai me, sai khalla. Khalla bukatar da ta tsara haja tsanani da bukatuwa zuwa gare ta, an gane ku? Ita ma lam tablugh haddar darura lakinnaha qaribatun min ad-darura, ba ta kai larura ba, kamar tilashin rayuwa, amma tana dab da ta zama mai tilashin rayuwa. Yanzu mu buga misali daga cikin misali, dangane da mazauna karkara, dangane da mazauna karkara, ba mazauna birni ba, don bukata takan canja daga wuri zuwa wuri. Mu ɗauki mazauna karkara, dangane da mazauna karkara, su samu motar haya da za ka dinga zirga-zirga da su daga wancan sashi zuwa wancan sashi, a garin da yake karkara ne ko karamar hukuma ce ko baraya ce, samar da motocin haya na yawo a cikin garin, wannan dole rayuwa ne? Ba dole rayuwa ba ne ba. Kada ku tsoro gari ne wani sai na mai da wasu kawai ko ba ba, amma a wurin ruka da ma da kasa ba za ka rasa da kano ba ko ba ba. Bari mu dauki shi a guda hudu a yamman Kano da kudancin Kano da abin da idan kai arewa da Kano da ka fita daga cikin ƙananan hukumomin da suke cikin birni da kewaye, wacce ce ƙaramar hukuma da farko?
dole a bayan an samu menene kamala haka idan kai yammacin Kano wata karamar hukuma ce ta kusa wadda ita zaka fara shiga liman gado to mun dauka da liman gado ko dawakin tofa ko da gado ko da juna to a dawakin tofa ko liman gado samuwar mota ta zirga-zirga a cikin gari wata ne baya cikin dole rayuwa ina fata mun fahimta to kuma idan ka dauki kudancin Kano dawakin kudancin da farko ko dawakin kudu ko kura ko gunkure ko ma wace ce cikin waɗannan sannan idan kuma daga wajen Kano ba gezawa misali aha to dukkan waɗannan za ka ga garuruka ne da bukatar motar haya a cikinsu baya zama tilashin rayuwa irin yadda a cikin Kano zai zama tilashin rayuwa to yanzu a can gurin a ce bukatar motar haya ba tilashin rayuwa bane ba to wannan ta zama hada kenan to daga nan gurin sai mu ɗauka tsakanin ruwan sha da wutar lantarki a waɗannan garurukan da mutum saba wanne ne ya zama dole rayuwa wanda sai da shi ruwan sha wutar lantarki ba ta zama dole rayuwa ba a can amma tana kusa da me to sai mu ɗauka wutar lantarki a can ta zama ita ce me kalla sannan kuma ruwan sha ya zama shi ne me faɗa to ya zama buga misalai ke wai don mu kasanto mana abin a kusa to duk mai mulkin da ya kasance ya zama shugaba a cikin shiyarsa sai ya shiga tsakanin hajar mutane da kallatsu da kafarsu ya zama hijabi yaki kuma akwai halin da za a yi akwai halin a sha ruwan a wadatar da garin ruwan sha yaki akwai halin a samu sallar zaki yaki akwai halin a sami mota yaki mu dauki wannan banda suwa akwai sauran bukatu akwai maganar magani akwai maganar primary amma mun dauki abin da kuma misali ba komai sai ka faɗa ba maka ba mutane ma'auni don su gane ko ba haka ba to sai ya sanya wannan bukatar to shi ya sanya hijabi tsakanin shi da waɗannan bukatun mutane to shi ma ita da wallahu dola hadatihi wa khallatihi wa faqatihi yawm al-qiyamah Allah zai sanya hijabi tsakanin shi da karamar bukatar sa da tsakakkiyar bukatar sa da babbar bukatar sa da tsakanin kiyama duk Allah zai sanya masa hijabi tsakanin shi lokacin da wannan mutum ka sani ba amilin mu'min zai kiyawa magana ya dai faɗa masa wannan hadisi kaga ko buka ta ke nan su gaba dukkan da fara musu wannan hadisa da muawiya yayi wannan fa ja'ala muawiya turajulan ala bayyin nas sai muawiya ya samu wani ofisa na musamman ya ware wani ma'aikata yace kai wani ka zama kai ne shugaban kula da sauraron kota kotan jama'a duk wani kuka da kaji na mutane ka isa mu abin da za mu iya yi mu yi abin da babu kuɗi masu yawa samu a yi tun daga nan muawiya sai ya kirkiro wannan ofisin a cikin masarautar sa da sauraron kuce-kucen jama'a ba wanda kawai za ka ga dan siyasa a ce an yi a bai wa abin shela a gidan rediyo da talabijin sama da yadda yake a ƙasa kafin yawanci za ka samu a ce an yi kaza amma a yi ta shela amma in ka ji a ƙasa akwai abu kamar yadda larabar suke cewa ne ma aksara asma al-gari walakin ma aqall al-gari suka ce ba abin da yake da yawan suna ko cikin dabbobi masu yawan suna a larabci magen da nace ita to idan kake kallon magen ko sai ka ce da amma ga suraye da yawa irin ba za mu yi wato kan magana ne ga dukkan abin da aka kuzuzu ta ce amma a ƙasa kuma babu shi a hadisi wannan hadisi da wahu abu dawud da tirmidhi suka rawaito shi ya yi kuma waɗannan hadisai da imamu nawawi ya kawo dukkan su ne ya kawo su ne don tabbatar da ababe guda biyu da aka kuɗi babu yanzu abu na farko wajibcin adalci da jin tausayin talakawa da kula da su abu na biyu haramcin da ke cikin zalunta su da yi musu alkusu da yi musu ba da yawa wannan kawai shi ne abin da zai zo gudu kuma ba wai talakawa ba dan taka ɗauka a ce talakawa a ce to wannan hadisi ne da masu mulki suke dukkan wanda yake da shugabanci a ƙarƙashin sa komin ƙanƙantar sa komin tsakatsakiyar sa komin girman sa wannan hadisi sun same shi sun shafi kowa daga cikin gwargwadon abin da yake shugabanci babu ruwali al'adil babin da yake magana dangane da gwamna mai adalci da idan an ce wali ana nufin sahibu wilaya shugaba mai adalci qala allah ta'ala inna allah ya'muru bil adli wal ihsan wa qala wa aqsitu inna allah yuhibbul muqsitin ayat inna allah ya'muru bil adli mun karanta ta a farko amma wannan aya ta biyu allah ce wa aqsitu ku yi adalci inna allah yuhibbul muqsitin lalle allah yana son masu adalci وعن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه واله وسلم قال سبعه يظلهم
يرحمكم الله يوم لا ظل الا ظله من صلى الله عليه واله وسلم يتي متن بكاي الله زي مس انوا ران دباب انوا سي انوا ستا انا انوا ستا با انوا ستا بشي الله انوا ذات ستا انوا ستا ود شي يا حلتي تي يا سامن دايتا ira wa dama dan karu tayi ce ana nufin inuwar Allah dan inuwar Allah na dauka mana guda biyu inuwar sama na inuwar zatin sa inuwar sama na inuwar sa da ya halitta ta to wannan nabin shi yake ne ira yawma la dhilla illa dhillu inuwar da zai samar da ita a wannan rana subhanahu wa ta'ala mutun da farko imamun adil shugaba mai adalci shine muka ce imamu ya zanto al imamul akbar ko kuma ya zanto mai imamu wilaya ko sahibu wilaya mutum na biyu sha'un nasha fi ibadati rabbiki saurayi matashi da ya kafu wajen bautar ubangijinsa wanda tun yana cikin kuruciyarsa da tashin balaga cikin ibada yake da girmansa to wannan yana cikin waɗanda za a yi wa inuwar ranar da babu inuwar sai inuwar Allah an ambaci saurayi matashi ana nufin ko namiji ko mace kaga in namiji ne saurayi kenan ɗan ko mace ce budurwa kenan matashiya za ta tashi gigin yarantaka da jin kuruciya bai sa ta kaucewa Allah ba bai sa ta saba ta hukuncin manzon Allah ba matashi da zai tashi gigi na kuruciya da jin gafin balaga bai sa ya kaucewa ta hukuncin Allah ba to wannan shi ne shafin na shafi ibadatu rabbi matashi da zai tashi wajen bauta ga ubangijinsa an ambaci matashi saboda hadarin da ke cikin shekaru na samartaka dan adam da wuya kace dan bai yi wasa da shi kuma ko namiji a wannan shekaru sai daga baya yake nasuwa to duk wanda Allah ya masa gaban kadar ya tsare waɗannan kwanaki ya bi ta farkon ubangiji to yana cikin waɗanda za a yi wa inuwa ranar da babu inuwa sai inuwa ranar mutum na uku warzulun kalbu mu'allakun fil masajid da mutumin da zuciyarsa take rataye a masallaci abin nufi yana tunanin halartar sallolin jami'i a cikin masallaci baya bari ɗaya daga cikin salloli take tare shi in ba cikin halin tafiya ba inda bai samu sukuni ya yi jami'i ba amma matakar yana zaman gida matakar yana cikin ƙoshin lafiya to yakan yi iyakacin ƙoƙarinsa salloli ba sa wuce ta banda sallah kuma yakan yi iyakacin kokarinsa wajen zikirin Allah a masallaci banda wannan yakan yi kokarinsa wajen halartar darussa ko na alqur'ani ko na hadisi ko na fiqh ko na tauhidi a cikin masallaci ko ya zauna wata rana kawai yana karatun alqur'ani a masallaci ma'ana da yana da kar yana karfafa alaka tsakanin shi da daki ubangiji daki ubangiji shine masallaci na hudu warzulani tahabba fillahi ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi mutum biyu namiji da namiji ko namiji da mace ko mace da mace su kaunaci juna dan Allah idan an ce kaunar juna dan Allah kauna cikin yi wa Allah biyayya ba cikin saba wa Allah ba da idan mutane suka kaunaci juna cikin abin da ke saban Allah ne kawai ba sa cikin wannan hadisi amma waɗanda za su kaunaci juna wajen yi wa Allah da'a da biyayya ijtama'a alaihi kan hakan suka haɗu a nan gidan duniya wa tafarraqa alaihi kuma kan hakan suka rabu har suka mutu to waɗannan su ma suna cikin waɗanda za a yi wa inuwa ranar da babu inuwa sai inuwa ranar wa rajulun da ya cikin ra'atu zar mansubin wa jama'a fa qala inni akhafu Allah da mutumin da wato mace ma'abuciyar matsayi da kyau ta kiraye shi dan ya aikata zina da ita fa qala sai da ita inni akhafu Allah ni kam ina jin tsoron ubangiji wa rajulun tasaddaqa bi sadaqati fa akhfaha da mutumin da ya bayar da wata sadaka ya ɓoye sadaka gabarin idan mutane dan kar mutane su gani hatta la ta'lama shimaruhu ma tunfiqu yaminuhu har hannun hagu bai san ba abinda dama ya bayar ba wa rajulun dhakara Allah khaliyan fa ba'a aynahu mutum da bakwai shine mutumin da ya ambaci Allah khaliyan a inda ba kowa sai shi ya tuna Allah zikirin Allah fa ba'a aynahu idan sa suka fitar da hawaye dan jin tsoron ubangiji to wannan suna cikin madadin da za a yi wa inuwa ranar da ba ku inuwa sai inuwa malamai suka ce a ciki kuma akwai imamun adil da kuma shafin na shafin ibadatu rabbik da kuma rajulun qalbu kuma allahu bil masajid da rajulun tahabba lillah ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi wa rajulun da akhu ra'atu dhat mansubin wa jama'a fa qala inni akhafu Allah wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhbaha wa rajulun dhakara Allah ta'ala fa qala idan kun lura ku a tunanin ku da waye kamata a fara gabatarwa cikin guda bakwai wane da cikin sai ko kwazo ya fi shugaba mai adalci a mutumin da ya ambaci Allah inda babu kowa sai shi kaga tsawon ikhlas kenan har yayi kuka da tsawon gidi
a mutumin da mace mai matsayi ma abu cikakkiyar matsayin ta kawai ko ba ta da kyau ai zai mutum ya jira so ya kula da kanta kyan ta kawai ko ba ta da matsayi ai zai mutum ya jira so ya ga shi kusa da amma ga matsayi ga kyau ta kiraye shi ta bayar da dama kaga ba shi ne yanayin mai tauba dan kila shi ce masa kurjini to sai kasance ita ce ta neme shi amma tare da haka tsoron Allah ya hana shi wato ku lura idan ku lura cikin da ku mutanen sai kuma cewa inda kai ne aka ce ka yi lissafi wa ya kamata ka fara sawa a layin farko amma manzala su suna da ya gada shi ya sanya shugaba shugaba mai adalci da shi abin da ya yi ba wani abu ne da ya shafi kansa ba wani abu ne da ya shafi wa jama'a to kuma jama'a ɗin nan gaba ɗaya haƙƙinsu a wajen Allah ai ya fi haƙƙin da ni kaɗai shi yasa sai manzo Allah ya gabatar da shi tunda a cikin jama'ar nan akwai masu rauni talakawa akwai maza akwai mata akwai masu ibada akwai masu kaza to shi yasa samun shugaba mai adalci a cikin jama'a ya fi samun mai zikiri shi kadai sai shi zikirinsa shi kadai zai amfana amma shugaba mai adalci ba adalcinsa ba zai amfana dukkan jama'a duk da cewa zikiri babban abu ne yana da matsayi yana da lada yana da mai amma kaga a yi koko wanda za a samu shugaba mai adalci ba karamin abu ne wato kun ga gabatar da shi lalle yana da muhalli wannan hadisi muttafaqun alayhi wa an abdullahi ibn amr ibn al-as radiyallahu anhu qala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daga abdullahi ibn amr ibn al-as Allah ya kare da gare shi yace manzo Allah ya tsara mutum Allah ya tabbata gare shi yace innal muqsitina 'inda Allah 'ala manabir min nur alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma walu rawahu muslim wa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yace إن المقصدين عند الله على ما نقدر منه ما سوى دلسي عند الله ما تيسوا أولا الله رأنا تاسي جامع على ما نقدر منه سنعكم وأنسوا تدين نهسي ما نقدر جمعنا المنبر المنبر سينا تلك ونا أمي جنو هنا بنا أمي سواء إتا تيني كوكما تارن قساني كوسو منتيني كوكاتاكوني دون أمي جنو wanda idan ka hau shi ka tsaya wato na kusa da na nesa za su iya hango ka ka kere sauran wannan abin ya zama mimbari shi yasa mimbarin juma'a ake kira da suna mimbari kalmar ya zama talarci shi mimbar shi ne da abu mai tudu yan suna da yawa sai a ce mai manabir to waɗanda suke yin adalci sakamakon su a wurin Allah za su kasance ala manabira akan waɗansu tuddai ko ka ce akan waɗansu mimbarori min nurin na haske gashi kaga idan aka ce wani wuri mai tudu mai haske shi kai sai da hankali a gaishe to kuma sai ka hau kai yadda hasken zai jawo hankali a kallo wajen ka kake nan za a danka wato dan nuna matsayin waɗannan mutane a ranar tashin kiyama to anan malamai sun yi fassara waɗansu malamai suka ce abinda ake nufi babban matsayi da Allah zai ba su ba wai ana nufin wani mambari ko wani tudu ne za a dora su a kai amma waɗansu malamai suka ce a yadda manzo Allah ya faɗi kalma ya kamata mu ba ta fassara lallai za a dora su kan wani wani abu na tudu na haske tudu kamar mimbari kuma gashi na haske za a kura su a kai yaya abin yake na haske ne don ababen ranar tashin kiyama gaibiya ce za ka san su a ilmance amma ba za ka iya gane su ba a zaka kika ce sai bayan mutum ya gan su ne alama na jira min nuna to za su kasance kan waɗansu tuddai na haske a ranar tashin kamar ɗan tambaya su wane ne sai manzo Allah ce Allah zai ya adilu na fiye hukumin su ne wanda suke adalci suke hukuncin su kaga shugabanni da kuma alkalai a hukumar su duk sun shiga ya adilu na fi hukumin dan su ne ashabu karar su ne ma'abuta doka wanda in doka za su kawo za su yi adalci wajen dokar ba za su yi zalunci ba ba za su kawo ba da nufin cin mutuncin wani ko daɗaɗawa wani a'a za su kalli maslaha amma gyara wanda zai shafi dukkan jama'a ko da aka rafa da suwa da ba sa so suwa da suna ganin bai musu daidai ba sannan kuma wanda su yi adalci a kotunan su ba sa ɗaurewa na ɗan bayan da gali ko su saki wani idan yana da gali a duk wanda ya cancanci ɗaurewa za su ɗaure shi ya ji dole bi hukumihim cikin hukuncin su wa ahalihim kuma suke adalci a cikin iyalin su kaga an sauko daga shugaba al-akbar zuwa ga wanda yake cikin shugabancin su mutane bi ahalihim cikin iyalin su wato waɗansu daga cikin magabata saboda son nuna adalci cikin ahalinsu ko da yara guda biyu ne suka zo
idan ya kama wannan ya sumbace shi kuma ga ɗayan yana kallo shi ma sai ya kama shi ya sumbace shi dan ya yi musu adalci kare ka sun ce ya sumbace wannan da ɗaya ya kyala wancan bai masa wancan yi wani ƙaiƙayi ko haushi a zuciya yara ƙanana a ce su annun juna wannan ɗan shekara biyu wannan ɗan shekara biyu wannan ɗan shekara uku wannan ɗan shekara uku in ya sumbace wannan kuma sai me ya juyo sai ga wannan shi ma zai wuce sai ga wannan sai ya sumbace shi don kowanne ya ji daɗi ina fata mun fahimta to amma kaga akwai bambanci tsakanin yaro ɗan shekara biyu da kuma wani wanda shi kuma ya fara girma ɗan shekara goma sha biyar ba tsammanin zai taho shi ne ka sumbace wanda shi baka sumbace shi ba ina fata mun fahimta wato mutum zai kalli maslaha ƙarami zai fi jin kishi ina fata mun fahimta in zai bai wa wannan naira biyar to sai ya bai wa wancan naira biyar in ya ɗauko cin dam ya bai wa wannan to kuma dole ma ya bai wa wancan wannan shi ne cikakken adalci to haka kuma ko matansa yadda zai hira da wannan ya fara'a da ita sakan mata fuska ba kuma zai hira da wannan ya fara'a da ita kuma ya sawo mata fuska yadda zai ji koke-koken wannan ya ba shi shawara da ta dace haka zai ji koke-koken wannan ya ba shi shawara da ta dace yadda wannan in wani abu ya shafi iyayen da ƴan uwansa da dangin da zai tsaya ya yi ruwa ya tsaki gurgu da yadda zai iya to haka wancan ma in wata matsala ta taso cikin dangin da ƴan uwansa zai tsaya ya ga ya yi abin da ya dace to wannan alladhina ya'duluna fi hukumihim wa ahli da iyalansu masu adalci cikin iyalansu kaga abun ba karami bane mai asiri yau mai mata biyu mai mata uku ba duka bane suke haka za ka ga wani ɗaya ce kawai ya kula da ita sauran ba ruwan shi ɗaya ya kula da ita da dangin ta da ya kumanta wata ko ba ruwan shi da ita ba ruwan shi da dangin ta ba ruwan shi da iyayenta ɗaya ya yi tana mahaifanta wannan ko bai dauki mahaifanta bakin komai ba ɗaya ya kula da ƴaƴanta yana jawo su a duka yana yi musu kowane dangata wacin ko bai dawo da ƴaƴan ba wannan ya yi musu wasa ya jure da duk laifin da za su yi masa ko wani abu da za su yi na kuskure na yaranta wancan kuma sun yi sun mutunci da anta da sauransu ba da yadda za a iya samu wannan matsayin a zura kan tuntuna suke faran da su kyamar kuma wannan shi ne halin ka dole sai ka yi adalci dole ka kuma ta adalci ka tsakanin su yadda in wannan ya laifi ka hore shi wancan ma in ya laifi ka hore shi wa ma ba don kuma su ne wanda suke hukunci cikin abin da aka danka a hannunsu na shugabanci wanda suke hukunci dangane da a adalci dangane da abin da aka danka a hannunsu aka tora musu nuna wani jama'a rawahu muslim wannan hadisi muslim da ya zo shi wa an awfi bin malik radiyallahu anhu qala an karba hadisi daga awfi bin malik Allah shi kare da a gare shi qala yace sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul خيار أئمتكم الذين تحبونهم ويحبونكم وتصلون عليهم ويصلون عليكم وشرار أئمتكم الذين تبغضونهم ويبغضونكم وتلعنوهم ويلعنونكم قال قلنا يا رسول الله أفلا ننابذهم قال لا ما أقاموا فيكم الصلاة لا ما أقاموا فيكم الصلاة رواه مسلم akarba hadisi daga Auf ibn Malik Allah shi kare ta gare shi Auf ibn Malik ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul na ji manzon Allah ta da mutan Allah tabbata gare shi da iyalan gidan sa yana cewa khiyaru a'immatukum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum zababbun shugabanninku su ne waɗanda kuke son su su ma suke son wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum kuke musu addu'a ta gari su ma suke muku addu'a ta gari waɗanda su ne mafi zababbun shugabanni duk shugaban da yake son talakawa su ma talakawa suke son shi yake addu'a wa talakawa ta gari su ma suke masa addu'a ta gari to wannan shi ne mafi zababbun cikin shugaban to wannan ya addu'a su yake cikin al'umma wa shirarun a'immatikum a shararun shugabanninku mafiya sharrin shugabanninku alladhina tubghidunahum wa yubghidunakum su ne wanda kuke ƙinsu kuma su ke kinu wata la'anuwa wa yi la'anuwa waɗanda kuke zagin su ku tsine musu su masu tsine mu ko in goma gefe guda ku sun tsine musu albarka su ma in sun goma gefe guda sun masu wancan shugaban ya zan cewa wancan jama'a ne ya zan cewa ina talakawa su suke zaci ai wannan masu nani raka in wancan gwamnati ya haka wancan yi mace haka su suke da an ta kuka lalace su wanda su ne mun fiye shan shugabanni kenan.
قلنا سيموك تيك يا رسول الله أفلا ننابذهم يا من ذا الله إلا كنين بزاق ذلك تقول بيمي يسوك سيموك كود سودة العقود يا دومو المنابذة سيدي فتورة فتو أفلا ننابذهم بزاق فتورة فتو سوا قال سيمان الله لا أأكر بيهك ما أقام بيكم الصلاة متكر صلاة لين تصلى أتكم لا كر بيهك ما أقام بيكم الصلاة متكر صلاة لين تصلى أتكم mana muslimin da su mutukar suna yin sarsu mutukar musulmai da su bura kuwa yake su bura kuwa bura kuwa ce kuwa da suka mulki ba ta hanyar kwace ta hanyar wato waikar suna juyin mulki ko dauki ta kobi da karfin ya kuce su kuma da su tun da musulmi da suna sana ina wata an kanta wannan hadisi imam muslim da goyo ne ne to ya rawaye ta mun da ga una kumbeji abalan nabiyuhum qala ma aqamu bikum sala ma aqamu bikum sala wa idha ra'aytum min mulakikum shay'an takrahunahu fakrahu 'amalahu wa la tad'u yada min ta abin da wannan cikin yake da fiye da cikin wata riwaya da banko na hadisi idha ra'aytum min mulakikum shay'an takrahunahu idan kun ga wani abu da kuke ƙi dangane da shugabanninku wani hali mara kyau da kuke ƙinsa dangane da shugabanninku fakar ko amala to ku ci wannan aikin kadai da yake aikatawa wala tanzi'u yada min ta'a amma ku tsare hannunku daga da'a ku ci zama mai kawai don ku ta na zuwa yadda min ta'a shi ne ka ce ni daga yau wannan kawai da ta faɗo na daban ba da isra'i da bayar su da wannan hukumar nan ba su gaba na bane da bayar su ne nan ba san gina bane to da za ta yi da nan ba ina ba dawo kai ta dan na ko jin wani malami ne san zuciya ya karanta wannan hadisin sai ce to kaga duka wanda ya fitar da gwamnati to ya shirya hannu shi daga da shi ko karban mukami a cikin gwamnati zabi ne ba ji da zaka ba in za a tafi jihadi to gaba ya ruwa dole ta fito kowa ta san shi ina ba dawo yin shugaba ya baka wani mukami ya baka wani matsayi ya baka alƙalanci kana da dama ka karɓa kana da dama ka yi karɓa in ka karɓa ka kwatanta adalci in ka yi karɓa ka ce ba za ka yi ba wanda zai tilasta maka bisa ga tilasta nawa mutanen ta kone bai wa mukami suka yi karɓa nawa waɗanda ya zata alƙalanci suka yi karɓa nawa sauran kula ba suka yi sanar da mutane shugabanci su yi karɓa ina ba za mu fita ka karɓi shugabanci ko mukami wannan da na damar ka ne ko ka karɓa ko ka karɓa karɓar ka in kaga za ka iya rashin karɓar ka in kaga ba za ka iya ba sai ka ci karɓa shi ya ce maka alkhairi sama da karɓa ka ne Allah ya kama ka da laifi ina ba ta mafi ta don wai idan shugaba ba ka shugabanci ba fa zai ba ka wani dinga maka gata ga ka'idar musulunci ya kamata ka fahimci nauyi ne ya tura maka ko shi yana ganin kai yana wani na jawo ka kusa wannan daban amma wani ku kenan da mutane amma wani Allah mas'uliyya ya tura ka to ya yi idan za ka iya yi ko ba za ka iya yi ba in za ka iya yi sai ka karɓa ko sai ka yi iyakacin ƙoƙarinka in ba za ka iya yi ba wallahi billahi la ilaha illallah wa ka ajiye shi bi maka alkhairi sama da kai to idan ka ajiye kuma ya halatta ka je ka jawo mutane ka zo ka ce zo mu yi shugaba wannan shi ne musulunci ya haramta maka don bai halatta ba ka kafa wata kungiya ta yaƙi dan ka yaƙi shugaba ka ga cewa dole sai ka kula da kan mulki dan ka ga wanda kake so ko su kai ka wada kanka sai ka kyale har lokacin da Allah ya yi mu zuwa ga kare dai da wani ya kafa mulki ba kai da wani ba dole sai zuwa kare to da kace za ka da mutane ai fada tsakanin kai mutanen ka da kuke so ku kwata mulki da karfi da shi mutanen sa suke son ya ci gaba da mulki da kace kai haka ba ba kare a cikin kamar na fada da za a yi hasarar rayuka daga bangare guda biyu kuma dukkanin su musulmai ne za a yi hasarar dukiyoyi daga bangare guda biyu kuma dukkanin su musulmai ne amma idan kuka gane duk zaluncin sa sai ya gama sai ya tafi su ina ba ta mafi
ganin damar ka ne in wani ya karɓa karka hana shi ya ce karɓi kayan sa ya ga zai iya ranar da ya samu gamsuwar ba zai iya ba shi ma kuma sai ya ƙi karɓa ko ya ajiye bayan ya karɓa amma ba ka zuwa ka je ka ce wani ajiye naka kai ma wani ajiye naka kai ma wani ajiye naka wannan ba adalci ba ne cikin addinin musulunci sai ka kyale ko ne kowa da gamsuwarsa amma tunda mutane muna rayuwa cikin fitina cikin rashin sanin addini sai ya zo cewa mutane da ke kan tituna da suke son kai malami ka ba abin da suke so ba kai abin da ka karanta cikin addini wani wanda bai taba yin karatun addini bai yana daga gefe so yake abin da ya fahimta ina gani dinsa yake son kai aiki da take gane abin da ka karanta na dukkan tarihin musulunci na dukkan ayoyin da Qur'ani da ka shawara wajen aka cewa duka kyale wannan ka zo ka bi shi dan yi da dadi dan sai muridinka ne ko dan mabiyinka ne ko dan mai sauraron ka sun kai daga daga lokacin da kai wannan kai kuma kai da ɗaliban kawai ke bin wani kenan kai kake wasu ko suke bin ka yanzu kai kake wasu kenan to idan ka kake bin su me ya fi fi ba ilimi a kan jahilci babu ilimin baya da amfani ma'ana duk abin da ka hadisi na yau da Qur'ani da ka sani na hadisi baya da darajar amma idan ka rike abin da ka fahimta da addini ka tsaya a kansa da kyakkyawan niyya kar ka yi gawa cewa sai mutane sun gamsu da kai yau ya zai ciwo da gobe tana wanda ya zage ka watan jiya da watan shekaran jiya watan mazarana sai zo gane cewa sha abin matsayar da ka tsaya da kana da gaskiya amma kai idan ka ce sai ya gamsu yau to shi ba zai gamsu ba sai ka dawo kan matsayarsa ka kyale matsayar da ta ilimi domin amfani ilimin ka kenan sannan kai kana sanin lahirarka wani kuma yana son shi ka bar duk wannan ka koma ka biya masa bukata ta dame ka ba mu rubuta da ka biya wani bukata sa wanda ba su sallah da kuma wanda ke da wanda ba su sallah a yana kuke da wanda ba su sallah cewa akai da matukar sun tsaye muku da sallah ma'ana matukar suna sallah kuma sun goyi bayan a yi ta cikin jam'i tunda shugabanni na da manzo Allah yana ba da misali a yadda shugaba ya kamata ya kasance a musulunci shugaba musulmi shine limamin juma'a shine limamin idi wannan matan ba mace ta nafiya ba mace wadda ke wato ainihin ba da nafiya ba ma aqamu fikum as-salat yani muddatu iqamati as-salat fikum a matukar suna tsayar da sallah kuma da kuma tsawaye dan shugaba na da shine shugaba na gwamnati na mulki shine shugaba a addini shine limamin juma'a shine limamin idi to tunda ya zo yana gudanar da addini yana gudanar da addini zai limanci juma'a zai limanci idi kaga bai rushe muku musulunci ba yakan yi waɗansu kurakurai kila ya sha barasa ya waɗansu ayyuka na laifi don an samu waɗansu da cikin umara kuma mai yana da sun yi shugaba gari shugaba ne an san dan barasa ne amma kuma za a bi shi Abdullahi Ahmad Saudi ne kafin Walid sallah kuma ya san Walid nan dan barasa ne har wata rana ya zo sallar azhar ya musa sallar asubahi ya musa da kawo guri kuma ya wai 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 ce in kara ba ya ce ya tunda da cikin kara ne tunda da cikin kara ne tunda sallar asubahi ya musa da kawo amma kaga wannan sallar ce ko bai bai za su yara amma gobe in yazo ya sallar ba za su ce ba za mu bi ba tunda shine shugaba kuma ya yi da sallar da bai kafa ce ma to kun ga wato bambance tsakanin ba abin da yake da dama abin da yake nufi da ilimi rarrabe tsakanin ababai guda biyu masu bambanci hada tsakanin ababai marasa bambanci abin da kuma kira da jahilci shafa da ababai guda biyu masu bambanci da juna da raba waɗanda ba su da bambanci to nan jahilci to wani da yaro ya kalli irin wannan hadisan sai ya kalli janibin da'a da biyayya da rashin tawaye to sai ya sa shi ya zanto cikin kowane na abu ko da shugaba shi shugaba kaga yana yin sako daban da ya yi umarni da sako duk shugaban da yake sako a karan kansa yana sako za a yi masa dawa ko za a yi masa ba za a yi masa amma duk shugaban da ya yi umarni da a yi sako to za a yi masa da'a a wannan umarnin za a yi masa to kaga bambancin kenan amma sai wani ya zo ce mutum yana sata mutum yana shan giya yana sata yana shan giya wannan shi kenan amma ya ce me yasa ta mu in yi umarni da sata ba za mu yi ba in yi umarni da shan giya ba za mu yi ba amma da'an da ya umarni na gari za mu bi shi a kai inda ya kuskure kuskure
tsakaninsu da ubangijinsa. Za mu so ya daina, kuma za mu wuta ki zai daina, addu'ar Allah sa ya daina, sa waɗansu waɗanda za su iya masa magana ya ji su faɗa masa dan ya daina. Yanzu ka duba Mu'awiya wani ya shiga daga cikin waɗanda sun isa ya faɗa masa wannan hadisin, kuma nan take ɗauki mataki a kai. To matsalar ba nan gurin ba mu da wanda suka isa da za su iya cewa shugabanni magana. Ina faɗa muku saboda wanda ya isa ya yi magana shi ne kamar a ce wani gawawtaccen mawadaci wanda baya buƙatar komai a gwamnati yana tsaye da kansa. Allah ya wadatar da zuciyarsa bayan ya wadatar da aljihunsa. Ga wadatar zuci, ga wadatar ba abin da yake buƙata a wurin gwamnati. Ita gwamnati zai mata burge ne saboda wadatar kuɗinsa, ba wadatar zuciyarsa ba. Shi kuma wadatar zuciyarsa ya sa ya ji baya da buƙatar komai a wurinta. Dan kafin gwamnatin ta zo dama shi can wani abu ne, ba ita ce za ta bayyana shi wani abu ba. Ina fata mun fahimta. To lokacin da ya je ya samu gwamna ko ya aika aka kira wa cewa mun karɓa hukumarsu, ya ce yanzu kai Allah ya baka mulkin mutane ka zo kai kaza kai kaza kai kaza, na dai ka wuri kaza na ga kaza ne kaza sun yi mun kaza, akwai mawadatan da zai iya kira su gaban karɓa hukumar zai iya masa magana. Yana cewa na duk aika kuri ba za su yi to amma ba za su yi ba saboda ga wadatar kuɗin amma ba su da wadatar kuɗin, yana da wadatar kuɗin amma tare da haka da ya ji za a raba bulletin shi ma kuma misali to kaga idan zai iya faɗa shi ba wani abu. To kuma sannan sai ka koma kan malamai waɗanda Ubangiji Ta'ala bai wa ilimin addini, waɗanda Allah bai wa ilimin addini, abin da ya kamata su ɗauka ƙimar duk abin da za su mallaka a duniya na kuɗi ba ta kai ƙimar aya ɗaya ba cikin ayoyin nan Qur'ani. Duk abin da za su samu na muƙami bai kai ƙimar hadisi ɗaya ba cikin Bukhari ko Muslim. Sannan su sun samu fifiko a kan mutane ne ba dan abin da ke aljihunsu ba, ba dan rigar da suke sawa ba, dan abin da Allah ya ilmantar da su na wannan abin da ke cikin zuciyarsu. To lokacin da suka ɗauke shi ba komai ba ne, suka je wajen mai mulki suka ce kaza, suka je wajen mai kuɗi suka ce kaza, sai mai kuɗi ya ga ashe abin da kai kake tare da shi ba ya da ƙima, dan da ka ɗauka yana da ƙima da yawa da cika ba sai ka zo wajena ba. Tun da ka zo wajena ya nuna na wani yafi ƙima, daga lokacin ka ba shi dama ya ɗauka nashi ne mai ƙima, kai yanzu ya daga ganin ka da ƙima ko da rana. To wannan ita ce matsalar da ake ciki. In ba haka ba duk inda ka ga yawanci ana barna a cikin dukkan gwamnatocin da gwamnatin tarayya ko wajen gwamnatin karɓar hukuma da malamai ake da ba su suna ba da ake. Suna nan ce ba za su iya faɗawa mai mulki gaskiya ba, saboda kar su faɗa mishi su ɓata. Akwai waɗanda Allah ya jarrabe su da cutar su suke kowa zai sai ya yi da su. Ko Allah ba zai da su ba su dai mai mulki ya yi da su. Duk abin da za a yi da su. In za a je ba ka je da su, in za a je kuma ra'a je da su, in za a ɗauki roti a raba da su, in za a ba da mukami a bayar da su, in za a yi kaza komai ana yi da kai, har wani daga cikin su ke cewa ana yi da kai ya fi ba a yi da kai. Ɗaya daga cikin su haka yi nassan ta mun bin nas, ana yi da kai ya fi ba a yi da kai. Duk kuna ce duk wanda ya kalle ka kai da ake yi da kai ɗin kuma ka je don wannan maslaha da wanda ba a yi da shi kuma shi ya bari dan Allah ya san ko kallon ku akai a fuska fuskar wacce ta fita ta albarka. Kuma ka tambaye sauran mutane ka ce a kalli fuskar ka a kalli fuskar shi. Sai ka samu fuskar wani ta fita ta albarka. Qawluhu tusalluna alaihi wa aita da mulla kuna musu addu'a shi ne tusalluna alaihi la anna salata kuma addu'a a cikin larabci. والإناث بن حماد رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول دقيا ابن حماد يتنال من الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول إلى جوا أهل الجنة ثلاثة ينقى الجنة مطوب نبرق ذو سلطان مقصد موفق ذو سلطان ما أبوتي شو قوانشي ما أبوتي مقامي مقصد وديك آدلتي موفق wanda Allah ya datar da shi da faɗin gaskiya da aikata gaskiya. Wannan ɗan aljanna ne. Zo sultan ma'abucin mulki, muqsit mai adalci, muwaffaq wanda aka yi wa ta mankata daga tawfiq ne. Na farko su kenan. Wa rajulun rahimun da mutum mai tausayi, raqiqul qalbi mai taushin zuciya, li kulli dhi qurba wa muslim ga dukkan wani ɗan uwa dangi makusanci ga dukkan wani musulmi wanda ke yawan tausayin mutane da ɗan uwansa da ya sani da wanda bai sani ba. Kaga an ambaci ɗan uwa dan haƙƙin ɗan uwa a wurin
عفيف متعفف ذوئيا وعفيف تقول من ذكي دي سنت الحرام وزن شي كوشا كوسترا قول الله متعفف ميكامي هنو وانا بايا روح ومتعفف ميكامي كي كي متعفف لا يسألون الناس الحرام ذوئيا مغا شد يوان يالي كان يوان يالي دي سا يمولا اما متعفف هكسي ميوان بايبا gwanda ke adalci ke kwatanta gaskiya wanda Allah ya masa gaban ka idan Allah ya masa gaban ka sai kai aikin da ya dace a lokacin da ya dace Allah ya soka mutane su soka idan Allah ya kwace maka gaban ka ko kike aikin da ya dace ko kuma kai shi bayan ya zama latti ka ga bai da amfani da shi ya kamata kai shi tun ba raba rawacin sai ba kai shi ba sai a makare to ka ga ba ka tofi duk wanda ya tafi ke zai abin da ya dace a kuma lokacin da ya dace kuma sai daga Allah ya karkato suka tunduk jama'a suna su ko baya shi Allah na sai shi amma Allah ya kwace maka tofiki sai ka sance kullum aka waye gare mutane ba sa kaunarka bayan kusa ubangiji da Allah baya san tun tabbacin da kake girma na shi sannan idan Allah ya ba shi gaba tofiki sai ya zanto duk wanda zai ce masa yi kuma ya kai matsayin ya faɗa masa ya ji ya aikata ko mutum ne na gari wanda ba zai faɗa masa ƙarya ba zai masa albusu ba zai faɗa yadda zai sannan shi kuma duk wanda ya ce yi mutumin da zai je ya yi ɗin ne da gaske ba wanda zai ce wa to amma da ya sha kuna ce kai da wani shi ma yana yi zai ce don ba ka iya shugabanci kai dai sai da ba sai da mutane sarki ba ya hukunci shi kaɗai dole sai da yan majalisa dole sai da haƙƙi dole akwai yan majalisa sarki to waɗannan gwargwadon ingancinsu gwargwadon ingancin fada gurgudan lalacewar su gurgudan lalacewar fara har gona baya mulki shi kadai sai da in kare da shi sai da yan majalisa gwamnati sai da yan majalisa zartaswa na jiha ba wai yan majalisa na dokoki ba yan majalisar gwamna duk gwamna a Kano a Jigawa a Katsina a Bauchi a Zamfara a ina ne duk inda yake baya iya tafi da mulki shi kadai sai da wa sai da wa idan Allah ya kuma gaban katar sai a haɗa ka da kwarara masu jin tausayin talakawa yadda kake ji masu jin tsoron Allah yadda kake ji masu san gaskiya da Allah yadda kake so saboda haka da ka ce da kun zartar za a yi suna kokarin su riga ka zartar su suna kokarin su riga ka aikata amma idan Allah ya kwace muku tafi ke sai haɗa ka da wanda ba da yin ba ko an ce a yi alkhairi ba za a yi ba kuma ka manta ba za su zartar da kai in ka zaro a yi ba za su taimake ka kai ba ka wannan shi ne karshen tashin hankali na wurin mutum shi yasa wajibi ne ga dukkan wanda Allah ya dora su ga wanci ya rinka neman shawara ko tare da gari dan shi mutum na gari kullum baya kai kansa wajen ka a matsayin ka na mai mulki shi yakan koma gefe guda kai da zaka je ka neme shi a gidansa a garinsa a unguwarsa kuma ba da yadda za a umar manzon Allah gaba ɗaya ka ce ba mutum yake ji ba zai yi kuma duk yadda duniya ta lalace a kowane gari akwai masu san gaskiya akwai masu sulhu amana akwai kurkushi na mutane ke su kuma yan alade masu za a samu babbar shaida a kan wannan layin ku na kasuwa idan na jana tambayar ce da Allah a cikin duk layin nan wanne ne kake ganin mutumin kirki ce eh ai gaskiya a nan wurin dai mu ne ba mu da kamawa ne ashe ana samu a unguwar kuma za a samu a garin kuma za a samu ashe akwai ta da kasuwa mutane ba sai wanda ya je bai ce ai ga mu ai mu ne masu son ka ai mu kai kaza ai mu kai kaza mu kai kaza waɗannan ma'ana waɗanda su kawai su suke samu biyan buƙatar su to idan Allah bai mai mulki ga maka da shi yake neman mutanen kirki da kansa ya ji shawarar su su ke nan kuma ya aiwatar da abin da ya kamata ya aiwatar a kuma lokacin da ya kamata ya aiwatar to fatan mu ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kasance mu shugabanni na gari masu tsoron Allah wannan kuke da su kuma ubangiji da Allah ya gyara mana su ya sa musu tsoron Allah ya sa musu takawa ya sa musu kishi da kuma san gyara a cikin zukatansu ya raba su da barkatun waɗanda suke tare su suke fitar da su wanda su kuma su tsaye wallahi wasu abaya na farko ya ce satin da ya wuce an kawo nisar zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam da ran tsarin da irin abin da aka yi masa kuma da yadda mala'ika da ke kula da duwatsu ya zo ya ce Allah ya turo shi idan ya yarda a kifar da mutanen ruwa
sadu sai a kansu amma manzo Allah ya hakuri ne dole ce to gashi ko mun karanta a cikin Al-Qur'ani ne girma annabi Nuhu yayi addu'a ta kare dangi akan mutanansa yana cewa rabbi la tadhar al-ardi al-kafirin diyara wato abin da yake so ya ce kamar sai annabi Nuhu bai hakuri ba kenan to karin bayani a nan wurin shine ka gane cewa annabi Nuhu bai waccan addu'a ba sai bayan da Allah ya masa wahayi cewa to ko ba wanda zai kare yin imani a cikin mutanen da iya wanda ka samu shi kenan yanzu ko ka tsaya a duniya ka ci ba wanda zai wannan suratul furqan haka wa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qawmika illa man qad aamana wala tatajid ma kana fa mun yi wahayi ga annabi Nuhu cewa da ba wanda zai kare imani a cikin mutanen ka sai wanda da fatan ya riga ya to daga nan ne sai ce rabbi la tadhar Allah rabbi la tadhar Allah da kake tazaru to dai lo ke bada kawai dai to illa ba ta ka ka kike nan akwai yace da wani akwai ko biya amfani sa shi ko manzo Allah daga ya fasu bayani aka ce a halaka da soci a ina fatan a cikin zuwan su a samu wanda zai imani kuma haka dai an samu wanda suke imani a cikin zuwan su wannan yace da Allah ya nasiha ga wasu daga cikin samari a halin suna ke zuwa da jirgin ɗan mata kuma sun san ba a wasu da su a tsohon matar da yau da rashin wannan kan bai halatta ba ka je zance wurin mace da nufin ita tana nufin za ta aure ka kuma ka san ba a wasu da rashin ba wannan bai halatta ba domin halatta maka ka halatta da yin magana da ita don an halatta maka ne inda nufin aure in ba nufin aure a cikin bai halatta ba sai da hakuri har sai lokacin da kawai kuma ba wani alkhairi a cikin zuwan kudan kaji wanda ya ce na neman ƙarin bayani dangane da hadisin da imam al-bukhari ya rubuta cikin adabul mufrad wanda manzo Allah yake cewa aqilu dhawi al-hayati akharati abin da hadisin ke cewa ma fita kamala ku yafe musu kula-kulan su tuntuban da suka yi ko kawar da kai kan ku ambace shi dhawi al-hayati ana nufin mutanen da a zahiri suke da rinjayen aikin alkhairi sawabin shugabanni ne mabiya ne malamai ne sarakuna ne a zahiri aikinsa na alkhairi yana da yawa to sai aka samu wani kuskure a cikin malamai ne cikin mutane ne wanda ba su da kowane irin nau'i na mulki amma dai suna da kamala to idan suka yi kuskure to sai ku ya kawo kuskuren su saboda ne rinjayen aikin alkhairi da suke yi wannan na magana cewa ba su ce ba ta da aure kuma sha'awa tana yawan damunta sakamakon ka sai take amfani da wani abu da take sawa a gabanta don tardaya a zuciyarta kamar namijin saduwa da ita har ta samu ta biya bukatarta hakan da take ya halatta haka ba daidai ba ne ba da haka bai kamata ta daga yin haka ci gaba da roƙon Allah Ubangiji Ta'ala ya ba ta miji na gari mu ma nan muna roƙa mata Ubangiji Ta'ala ya ba ta miji na gari don ta fita daga cikin halin ta amma da kalli ya nuna cikin tsoron Allah tun da har wato wata ta ta aikata su ta ba muna fatan Ubangiji Ta'ala ya ci gaba da tsare mata mutuncinta kuma Allah ya ba ta miji na gari mutum ne yana da kuɗi kuma sun kai kada ga jirassun ya rubuta uku ya sabili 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 guda biyar to amma inda ya rubuta ya rikita da ne da ya yi uku din sai ya yi abin da sai ya yi kwama sai ya je wancan zuwa zuwa zuciya su kadai kaga sai su fara kuma dubu uku kenan dubu uku ne kuma sabulin ya yi yawa amma kuma in ba dubu uku ne da ya kamata kuma da ta sai gaban sabuli na ɗaya ko sabuli na biyu in gaban sabuli na ɗaya take to ka gano dubu talatin dubu talatin ko babu zaka in gaban sabuli na biyu take zama dubu ɗari uku to dubu ɗari uku kuma akwai zaka da aka yi kuɗin ka dubu talatin ne babu zaka amma in dubu ɗari uku ne to akwai zaka kuma rage sabulin ya yi miliyan uku to
yana kuma ya rage yawan su kullum miliyan 3 ne saboda haka kudin gode su zama 3000 ko 30 ko 300 ko miliyan 3 to idan kudin ka 3000 ne ko 30 ne kai babu zakka idan kudin ka 300 ne ko miliyan 3 to kaga akwai zakka kenan kuma abin da ka baya shine daya cikin 40 na wannan adadin kudin daya cikin 40 din su kaga idan kudin naira 300 ne kaga zakka su shine naira 700 shine daya cikin 40 din su haka ne
wannan ke cewa an ce idan ka aure mace ka dan wadata sai ka aure ta da ita da irin abin da ke gidan ba gaskiya bane za ka ce da ita abin da yake shine karbin ka to idan wadata ne sai ba ka da wadata da yaran ka yi ciko kai sa ka kai ciko ga Allah ya ce wa daidai samun ku ba daidai samun gidan su haka aya ta nuna cikin suratul talaq liyum fi dhusati min sa'ati wa ma qudra alayhi suhu wa ni tukum ma ata Allah لا يكلف الله نفسا الا ما اتاها سيجعل الله بعد ذلك
ban maka shi to kuma lokacin da zai mutu kai barka yara daga cikin ladabin mukhatara idan za ka yi wa mutum magana sai ka dingina karka yi amfani da zamiri na mukhatara sai ka yi amfani da ba da labari a mutum maraya ne aka mutu aka bar makashi sai kai ko ba ka da abin da za ka yi ka kana da daga abin zuwa gaba mutum magana amma mutum ne aka mutu aka bar masa maraya shi kuma ba ya da abin da zai kula da shi ka da magana ta yi wani din ne kai ne shi ne wannan da ya fi sauki ina jin su abin da suke so shi gina ba su suke tiyar da ne na duk wanda aka bai wa rukun yaro a matsayin amana mahaifinsa yana da rai a mahaifinsa ya rasu abinda yake wajibi in har ya yarda ya karba to shi ne ya kula da yaro in yana ganin ba zai iya kulawa da shi ba to sun farko kare ya karba in kana ganin ba za ka iya ba tun farko kare karba gara mutum ya ji haushin ba ka karba ba sama da ka karba kuma ka kyale yaron ya lalace da rukun ɗan wani yana da wahala ko ba to amma in kana da karfin halin da kana da yanayin kana da kula to sai ka karɓa sai ka kula da shi to idan kai iyakacin kokarin ka bayan ka karɓi yaron amma kuma tare da haka yaron ya ɓangare daga baya to wannan Allah ya fi kokarin ka kai ba ka da laifi a wajen Allah yaro ya ɓangare ba kai ne ba annabi Nuhu sakacin tarbiyya ne yasa ɗan sai zo kafiri za ku ce kowa zai kyautawa annabin Allah da ya zato cewa ya yi iyakacin nashi kokarin amma yaron ne ya banta ne to annabi nan annabi nan yana laifi a wajen ubangi ba ya da laifi magantana wasiya ce ya bari ya ce duk dai kuma mene ne yadda ka fahimci sabo mu manta da mutum ya bar wasiya bai bar wasiya ba kai dai an ba ka yaro ko shi an ba shi yaro ya yi iyakacin nashi kokari Allah ya sani inda za a bincika ba za a saka cikin shi a cikin yaro ya lalace. Thank you.